Ai kin sa a ka'idanki sai kin yi wanke-wanke sannan ki tafi makaranta. Amma ina ganin hakan da ake yi ba kyauta ba ne. Ga su Maryam nan da Asiya su me suke yi ba za su yi wanki ba sai ita za ta yi wanki kuma gashi za ta je makaranta. To Asiya da Maryam sa'aninta ne har da za su zauna sai sun mata aiki ita ba za ta yi shi ba? Amma dai hakan ai ba daidai ba. Kwantar da hankalinki Aisha komai lokaci. Ka ji kaddararren yaro. To ka dawo ka faɗa abin da kake son ka faɗa mana. Kwantar da hankalinki Aisha komai lokaci ne. Halin yan uba ba zai hana kai ki ga nasara ba. Halin yan uba ba zai hana kai ki ga nasara ba. Wannan yarinyar wannan jarkar da katon mutum ne ya kamata ya je ebo ruwa a cikinta. Yarinya kankanuwa farkon balaga amma ki dora mata wannan jarka kice ta je ta ebo miki ruwa. Kawai dai malam ta je ta kitsa maka cewa an ba ta jarka ta je ta ɗebo ruwa. To idan an bata jarka ta je ta ebo ruwa ba idanuna ne ya nuna min ba, kitsa min ta yi. Wanke-wanke da share-share da kike sawa take yi a cikin gidan shi ma kitsa min ta yi ba idona ne gani kina sa tana yi ba. Ana so dole ne? Wai ma ta tsaya tunan da waye kai a cikin garin nan ko kuma waye ubanka a cikin garin nan? Gaskiya ne. Ni ba dan kowa bane kuma ni ba kowa bane. Face ni mai nema ne wajen ubangiji. Sa'annan kuma sana'ata ba komai nake ba illa gyaran babur. Halin yan uba ba zai hana kai ki ga nasara